Masu kallo kamar yadda kuke gani, sunana Amir Abdullahi Kima daga Nasara Radio. Muna tare da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, mai girma sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duba da jita-jita da take ta yawo a gari cewa akwai wani ɗan takara na wata jam'iyya da za ka janyewa, duk da cewa kana shiga lungu da saƙo na ƙasar nan da kuma jejina da kake shiga. Me za ka ce akan wannan batu da al'umma ke faɗa? Jama'a assalamu alaikum. Na farko dai ina son gode wa Allah saboda wannan dama da muka samu na wannan jama'iyya ta mu ta NNPP, wacce jama'a suka karɓa gaba da yamma, kudu da arewa, kuma alhamdulillah mun gode Allah. Yau mun zaga jihohin nan kuma mun je ƙananan hukumomi sama da 400, kuma kowanne muka je jama'a sun karbe mu kuma sun tabbatar mana da cewar wannan jama'iyya za su yi cikin yarda Allah. A nan nake so in jawo hankalin al'umma cewar wannan tafiya tamu tafiya ce wacce muke ganin tana da nasara, kuma in Allah ya yarda zaben da za a yi ran 25 ga wata muna da kyakkyawan nasara, kuma in Allah ya yarda sabani inda wasu ke zato cewar babu jama'iyyar da za ta ci zaɓe, to Allah ya yarda mu za mu ci zaɓen mu. Amma kamar inda wannan mutane suke magana, ainihin kuma take cewa tana zaton babu wani wanda zai iya cin zaɓe shi kaɗai a wannan lokaci, to wannan ɗin ma mun gode wa Allah, saboda wannan wata dama ce da NNPP ta kawo a ƙasa, wanda wannan mutane da suka raina talakawa, suka raina al'umma, dole za su je su zauna a yi magana. Kuma nan ma muna tabbatar in Allah da mu ne zami na ɗaya ta ɓangaren yawan al'umma, domin kowa ya san ƙuri'unmu a arewa maso yamma da ƙuri'unmu a arewa da ma ƙuri'unmu a nan kudu, musamman ganin 'yan takarar da muke da su ƙwarara da kuma 'yan arewa wanda suke mafiya yawansu, in Allah yarda jama'iyyarmu za su zaɓa. A nan nake jawo hankalin mutane, musamman waɗanda suke takara ta manya-manyan kujeru, su daina faɗa abin da yake ba gaskiya ba. Ni na sani ban taɓa zama da wani ɗan takara da niyyar a janye abin masa ba, kuma na yi mamaki da na ga wani ɗan takara yana magana da ni, to wannan magana ba gaskiya ba ne. Kuma ya kamata duka shugabanni su tabbatar da abin da za su faɗa na gaskiya ne. Ba mu yi magana da shi ba, ba mu yi magana da wani ɗan takara ba, ba kuma za mu yi magana da wani ɗan takara ba daga nan har lokacin zaɓe ranar 25 ga wata, in Allah ya kai mu. Kuma Allah da za mu ci zaɓen mu. Saboda haka musamman magoya bayan mu su tabbatar da cewar irin wannan maganganun da su ɗauke ta da muhimmanci ba, duk da mun san magoya bayan mu dama a tsaye suke, mutane ne jarumai, mutane ne masu son kawo canji na kwarai a wannan ƙasa, kuma mutane ne waɗanda suke masu ladabi da biyayya ga irin tsarin da muke da shi na kawo canji, bisa ga yarda da cewar in Allah yarda muka samu, su ma za su samu, ƙasa za ta samu a zauna lafiya da ƙaruwar arziki a wannan ƙasa tamu Najeriya. A nan nake son ɗauki dama in kira ga gwamnatin tarayya, na farko dai ta tabbatar da cewar wannan canjin kuɗi da ta kawo, an fito da kuɗaɗe da yawa an raba su a bankuna, mutane waɗanda suke buƙatar canji a canja musu kuɗinsu, kuma muna kira a gare su da su buɗe dama ga baki ɗaya daga nan har illa masha Allah wanda yake da kuɗi na halaliyarsa a je a canza. Ina son kuma jawo hankalin jama'a, musamman gwamnati, da cewar ana wahalar mai, man fetur ya yi karanci a Najeriya, mutane suna shan wahala. Duk guraren da muka bi da birni da ƙauye da gurare da ko'ina babu man fetur. Wannan abu ne wanda yake zai taɓa tattalin arziki, wannan abu ne wanda zai sa kunci, wannan abu ne wanda zai shafi kusan kowane ɓangare, musamman a wajen noma, masu sa inji fetur su noma da masu yin amfani da fetur su yi sana'o'i
duka wannan abu yana damun su. Saboda haka wannan matsala da muke ciki na fetur da canjin kuɗi ya kamata gwamnati ta duba, kuma muna fatan su kansu al'umma na ƙasa na siwa kansu hukunci, siwa kansu gata. In zaɓe ya zo su zaɓi jam'iyyar mu ta NNPP domin mu kawo canji wanda zai amfani kowa, samu ƙaruwar ilimi, ƙaruwar arziki, zaman lafiya, hanyoyi masu kyau ba irin wanda muke ta bi ba a ƙasar nan, da asibitoci masu kyau, da kula da mata, da hana yara shaye-shaye da sauran abubuwa waɗanda suke marasa kyau da ake fama da su, da nufin cewar Najeriya ta zama ta 'yan Najeriya, kuma kowa ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jama'a assalamu alaikum.